أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الأمر وسنفات الدنيا كامر توغو نيجيريا ليبيريا ليبيا سعودي عربية تنزانيا بركينا فاسو مالي سون أفريقيا da sauran ƙasashe da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yadda muke aikawa da saƙonninmu insha Allah zan yi muku bayani, kasancewar muna da saƙonni da yawa kuma da za mu aika su musamman jihohin da ke cikin ƙasa Najeriya da dai sauransu insha Allah. To abu na farko, mutum zai iya yin magana akan wani abu da yake buƙata da ya gani insha Allah, imma kama daga sabulai buɗali, hayaƙi buɗali, wani aiki da mutum yake so a yi a aika masa da dai sauransu haka insha Allah, ko kuma zoben tasrifi, zoben kasuwanci, zoben mallaka da sauran zobuna da muke haɗa su biiznillahi ta'ala na ɗaukaka da dai sauransu insha Allah. Mutum za mu yi magana da shi ya ba mu nambarsa kamar guda biyu haka ko guda ɗaya, wadda anytime aka kira shi za a same shi ko da a wata ƙasa yake. Mutum zai ba mu nambar shi, lemaran shi insha Allah, wanda za mu rubuta insha Allah a jikin saƙo. Bayan mun naɗe insha Allah za mu ba da saƙo na mobil insha Allah a mota in an kai shi zuwa gari ko kuma zuwa jihar da mutum yake, sai mutum ya faɗi tashar da zai je ya anshi saƙon shi. Idan kuma mutum babu tasha tana da nisa daga inda yake, to insha Allah mutum zai ba mu sunan shi, sunan anguwarsu insha Allah da za a je, da kuma lambar gida idan akwai lambar gida. In kuma babu lambar gida, to a ƙauyen yankin su dole za a samu kasuwa haka ko kuma a'a wani madakata wanda ake zuwa a hau abin hawa, to insha Allah mutum sai ba mu cikakken bayani a kai insha Allah, sai mu je sai a tambaya, sai a je daidai wajen sai mu tsaya sai mu kira mutum insha Allah, sai ya ƙaraso sai ya zo ya anshi saƙon shi biiznillahi ta'ala. Idan kuma da akwai tasha, to za mu ba da zuwa tashar. In mutum muka kai zuwa tashar, sai mai mutum magana cewa saƙonka ya isa zuwa tasha kaza, ka je ka ansa. Sai mutum ya kira wanda ya zo da saƙon insha Allah. Za mu ba da namba mutum ga shi wanda yake delivery din. In mutum ya zo nan tasha, mutum ya waya da shi insha Allah, sai insha Allah cikin kwanciyar hankali biiznillahi ta'ala, to ko ina mutum yake za mu aika masa.